أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله صاحب العصر والزمان اللهم له فداء. إن شاء الله سورة النمل بامدورة دقى آية 45 ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا. سورة النمل آية 45 ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. أجيك من أيكا يزوى ثمود دون صالح أو من أيكيش يزوى غريسو أمتين النبي da wannan saƙon a ni'budullah ku bauta wa Allah shine saƙon kowane manzo. A bauta Allah a nisanci bautan waninsa. Fai zahun fariƙa ne ya sai gashi sun zama mutane biyu masu rigima da juna suna faɗa. To dama a baya na gaya muku wannan sura tana nuna mana cewa kowane lokaci in ka duba mutane sun kasu kashi biyu. duk lokacin da Allah ya turo annabi mutane na zama kashi biyu ne, to kuma ko da lokaci dama kashi biyun suke har yanzu kuma ba wai zamanin da bane, har yanzu mutane kashi biyu ne, kamar mutane har da aljannu su ma kashi biyu ne. ga aljannu suna cewa wa inna minna salihuna wa minna duna zalik, to haka na aka rabu. mutane da aljannu salihuna ne da duna zalik, la gairu ko ba lura, salihuna da duna zalik, da salihuna da ba salihuna ba, mutanen kirki da ba mutanen kirki ba. wanda ba mutanen kirkin ba su ma kana iya raba su kashi amma kashi ɗaya ne, duk cikin su ba mutanen kirki ba ne. sawa'un qasiduna ne ko mariquna ne ko nakihuna ne ko munafiquna ne ko menene, duk dai su ne dai duna zalika duna salihun. to wannan ayan sai ta fito da magana a sarari rabon mutane kashi biyu. ta ce fa idahum fariqani yahtasimun, sai gashi sun zama gungun mutane biyu, sun rabu biyu suna rigima da juna. su ne wannan bangare biyu, salihuna da duna zalika, ma'ana wa salihuna wanda suka yarda da salihu suka bi salihu, su ne salihuna. wannan ba salihun ba daga sunan salih ne suka samu suran ba, amma dai yayi daidai ba har wala yau, su ne salihai mabiya salihu. to sai kuma duna zalik wanda ba su yarda da salihu ba, suka ce su ba gyara za su yi ba, barna za su. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. yace shi annabi salihu yace mutanen sai ku mutane na har da girmamawa ko sa wasu, ya ku mutane na dan me kuke gaggawan mummuna kafin kyakkyawa. wato me ya kamata mutum ya bida, kyakkyawa ko mummuna? to su sai suka ce a kawo masa azaba din. da aka ce musu idan kuka yi imani kuka yi aikin kirki, Allah ta'ala zai ji kanku ya sanya ku a rahamarsa. in ku kuka ki imani kuka munana aiki, to Allah ta'ala zai muku azaba. to me suka ce a kawo azaba, a kawo ma yanzu. yace haba mutane na me yasa kuke gaggawan mummuna kafin kyakkyawa? abin da ya kamata ku ce shine muna bidan rahamar Allah. sai suka ce a kawo azabu. to ne a kawo azabu, wato ma'ana ba za mu imani da kai ba, a kawo mana azaba din. yace laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, ne yasa ba za ku nemi gafarar Allah ba ko a ji tausayin ku? abin da ya kamata ku ce lalle mun yi kuskure, Allah ya yafe mana, sannan wannan sai ku sami rahmar Allah, wannan ya kamata ku yi.
a san adam wannan irin mantiki na butulu sai baka mamaki, mantikin butulu sai ka ga ba hankali a cikin wannan. An ce in kai imani kai aikin kirki za ka sami rahama, in ka ki imani ka munana aiki za ka sami azaba. To idan kai mai hankali ne kaga za ka so rahamar ne ka ji tsoron azaba, domin adatan haka al'amarin yake, haka yake al'adance, haka yake a ɗabi'ance. Idan aka ce maka misali in ka sha wannan abin shan za ka yi ciwo ka mutu, to sai ka ɗauka ka sha. Ko aka ce maka in ka bi ta nan za ka hadu da 'yan fashi, in ko ka bi ta nan lafiya sai ka ce ta hanyar 'yan fashin za ka bi. Bisa ɗabi'an hankali mutum yakan kauce ma wahala ne, ba ma mutum ba har dabba tana kauce ma wahala. Ko ƙwaro ka ɗan sa mashi wani abu abin zai ka ga kauce ba ka wuri, yana jin tsoron kare faɗa wahala. Saboda haka wannan ɗabi'a bisa ɗabi'a abin yake, amma abin mamaki su nan mantikin butulu, saboda shi abin da yake kallo shi Salihu yake kallo maimakon ya kalli kansa, sai yana ganin cewa in yi imani Salihu zai ɗaukaka, to shi kun bai da Salihu ya ɗaukaka, shi sai ya manta kansa bai gane cewa in yi imanin ɗaukakan kansa ne ba. Karu tayyar na duka obiman ma'ak, suka ce mun shi umci da kai da wanda ke tare da kai, suka ce da kai da wanda suka imani, kaga wata batan jama'a sun rabu kaji biyu. Akwai wanda suka imani da Salihu, wa'annan ɗaya bangaren ne gairu Salihun, su ne ake magana da su. To sai suka ce to mun yi shi umci da kai da wanda suke tare da kai, wanda suka imani da kai. Me ma'anan shi umci shine mun ɗauka ko ne ke da ƙashin tsiya, ku ne sanadiyan ma musibofin kasar nan. Wato mu muna ganin kawai ku dai kamar ku ne masu kawo alhaba'is a ƙasa, in ma an rasa ruwa ku kuka ja, in ana fama da wahala ko kuka ja, inda cuje ko kuka ja, duk ƙashin ku ne. mu muna ganin zuwan kaɗin nan da kai da wanda suka imani da kai ba alkhairi ne mu gari. qala ta'irukum indallah, yace shi umcin ko na wajen Allah ne. Ma'ana shi umcin ko na wajen Allah shine ainihin wannan abin da ya same ku sakamako ne na mummunan aikin ku. Allah ya muku sakamako ba kai sakamakon mummunan aikin ku da kaga ba shi umci ne ba kenan, ko ba lura ba. Shi umcin ku daga wajen Allah yana nufin mene kenan? Yana nufin Allah ya musu shi umi? A abin da yake nufi abin da suka gani suka ce kashin tsiya ne na Salihu da wanda suka imani shi suka janyo, sai ce a sakamako ne na mummunan aikin ku Allah yake horon ku da mummunan aikin ku. Wato in bala'i ta in bala'i ya sauka musu sai su ce ainihin kashin Salihu ne. In sun sami alkhairi sai su ce daga gare su ne, idan kuma kamar yadda mutanen Musa suka yi duk lokacin da alkhairi ya samu sai su ce daga gare su, in kuma wani mummuna ya samu sai ce Musa da jama'a suka ja. To haka su ma su in aka yi damina mai kyau sai su ce wa ainihin ilimin su ne ya ba su, in kuma aka rasa ruwa Salihu ya janyo, in aka sami lafiya yauwa daga gare su ne, in kuma aka yi rashin lafiya Salihu ya ja. Shine ma to abubuwan da suke zuwa muku na masibobi sakamakon ayyukan ku ne, Allah yake horon ku. Shine ma'anar tsayirukum inda rabbukum, tsayirukum inda Allah. Bal antum qaumun tuftanun, gashi ma fito da magana a sabi. Bal antum qaumun tuftanun, a ku dai mutane ne da ake fitinan ku, wato ake sa muku musiba ko kwawa asto. Yawa shine ma'ana na fitinan ku, ana jarabta ku bis sarra'i wad darra. Wato al'amar dama kamar da Allah ta yake cewa jaraba wa nablukum bishar wal khair fitna. Akan yi jaraba iri biyu, da wadata da talauci da cuta da lafiya, duk jarabawoyi ne. Saboda haka ana son a ga wannan za ku gode
wannan kuma za ku daure. To su kuma sai suka ce in an masu alkhairi daga gare su ne, ilimin su ne ya ba su, in ko suka ga musiba to daga Salihu ne da wanda suka imani shi su suka ja. To alhali duka guda biyu menene jarabawa ne. Yawa wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A birni kuma wato babban birnin garin Salihu kenan, akan ci sunan garin Mada'in Salihu ko ake ce wurin Mada'in Salih a gari kenan. Madina a luga ma'ananta birni, wato a cikin gari akwai waɗansu mutane tara suna barna a ƙasa ba su gyara. To dama an raba kashi biyu, akwai Salihu na akwai dona zalika. To waɗannan akwai waɗansu waɗanda su kamar su ne jagororin lalacewa ɗin da fasadi ɗin, mutum tara. Wannan kuma yana nufin su waɗanda mutum tara ɗin lalle manya ne. nan ya ce kano minan ru'asa'il augan, wato suna cikin manyan gari, wato ainihin su ne masu faɗa aji, masu hannu da shuni. So kuma suna aikata miyagun ayyuka. Suka ga Salihu yana neman ya ai gyara, kun ba su so. Suka ga cewa imani da Salihu zai taba muradin su, interest din su zai shafa. Saboda ka yanzu ba su bukatan Salihu din nan, domin idan Salihu ya nasara jama'a suka yi imani da shi, to su kuma matsayin su zai tafi, tunda su ne manya. To shine ce suka yi mitin su tara. Me suka ce? Su dama suna miyagun ayyuka, wato su ne manya a ƙasa kuma suna fasadodi, kuma yanzu da awan Salihu suna ganin zai bata musu shirinsu, zai kawar da su a matsayinsu. qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka ce a junansu su wa'annan mutum tara din nan, miyagu tara, suka sai ta kasamu billahi, suka rantse da Allah. Wato bayan an tattauna ya za a yi da Salihu din nan, ne ce ko to kun san Salihu nan yayi nasara, business din mu ya kare, matsayin mu al'umma ya kare. Zai kasance da ya hada da masu interest daban-daban, da limamin bautan gumaka, da babban ɗan kasuwa mai cin gajiyan bautan gunki, da basarake, da shi kuma ainihin shi ke coordinating abubuwa. To waɗannan su ne da aka haɗu, kowane yana ganin interest ɗinsa yana cikin haɗari. To shi ne aka tattauna dangane da ya za a yi da Salihu ɗin nan. Yana wannan da wanda yake yi babu mu sani bane, mun sani, mun san abin da yake faɗa, shi ke da gaskiya. Kaga yanzu idan mutane suka gano shi ke da gaskiya suka bi shi, mu kuma matsayin mu ya tafi. Saboda haka yanzu me ya kamata mu yi? Ato mun dai muka zauna mishi ido, karshen mu ya zo. Saboda haka sai suka haɗu bayan an tattauna, suka yi rantsuwa tsakani ya junan suka rantse da Allah, taqasamu billah lanubayyitannahu wa akwai kiran latubayyitannahu, in latubayyitannahu ne kiran wato sun ce mu juna kenan abin da ya kamata ku kenan, amma lanubayyitannahu abin da ya kamata mu kenan. Suka ce to mai mashi bayat ne, bayat da tsoro duk ma'anan su ɗaya, shine shiga da daddare, kamar wallahu yaktub ma yubayyitun, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Tabyit shine yin abu a ɓoye da daddare, haka kuma turuk yankawa da daddare. Wato kenan yanzu za mu shiga da daddare a ɓoye kenan ba tare da an sani ba. za mu yi sadadar cikin duhun dare ba tare da an san, da ka san da daddare mutane duk sun kwankwanta ana bacci, kuma ga duhu a gari, ba za a ga wane ne ke sadadawa ba. Su yi tafiya a hankali sadadar sai su kutsa gidansa, wa alahu da iyalinsa, gidansa kenan. Me za su yi in sun kutsa gidansa da tsakan dare cikin duhun dare? Za su je su imani ne? miya gutar inda me za su yi? Za su kashe Salihu.
sai su je sai su kashe shi. Magana ta gaba ta bayyana. Thumma lanaqulanna liwalihi, sai mu ce ma magajin jininsa, ma shahidna mahalika ahlihi, ba mu halarci mahalakan iyalinsa ba, musa lokacin da aka je aka dara masa aka shi da iyalansa ba. Kaga su abinda suke so za su kashe shi da shi da iyalansa ne. Ya'yan suka shi koka suka same shi sai wani ya gansu mai za su yi mishi, shi ma za su yanka shi. To shi kenan in sa aka wayi gari, ai je da daddare an kashe Salihu, an kashe shi har da iyalinsa, la ilaha illallah, ya yi wane ne wannan aiki? Su wallahi ba mu sani ba, manyan gari kenan. Ina aiji wallahi shi dai sai dai sa ana gadi, ko ina masu gadin aiwa suna cikin duti. Sai wani abu haka nan dai sai a ce to ba a sani ba, sai a ce to duk za a bincike, ba za a kyala wani dutse ba tare da an daga ce ba, sai an binciko waɗanda suka yi wannan mummuna aiki. Kaga wannan abin da kai ji daga mutum ya zo yana wa'azi a gyaru, an ji an gaje shi, alhali su ne masu kisa din. To ka gani sai su ai ba mu sani ba, to ba za a bar wani dutse ba tare da an daga shi ba, don ban kabo waɗanda suka yi wannan mummunan ta'asa don su fuskanci hukuma wanda ta dace da su. Wannan cin amanan ƙasa ake ce ma wannan. To nan ko ainihin su suka yi. To haka wa inna la sadiqun, mu wasu gaskiya ne. Wato kaga za su nuna kansu a matsayin amma sun tausayi, sun ji tausayi, kila ma su yi wani ya kuka ma ya fice da kuka, yace wannan bawan Allah ya zo yana kira a gyaru, har muna murna kasar mu za ta ci gaba, an fara gyaruwa sannan ku zo ku wannan ta'asa, har ya fashe da kuka, nan ku mugu ne. To ka gani, wato kaga sai a ce sai kila ma a je a samu wasu ba su ji ba su gani ba, a ce su ne da su aka kitsa a kamo su. To ta Allah ba tasu ba. Allah ta'ala ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Suka yi kulla makirci wato suka tsara yadda za a bin ta yadda ba za a gano su bane, ba za a taba ko da zato ba za a tsammaci su bane. To mutum ya zo har da ana gidi zai na neman binciko, kuma ya nuna ya damu har da kuka, ya ka gani an nan ku sun tsara yadda za su je su kisan kan nan tsab ba tare da an sani ba. To suka gama tsarin su. To wa makarna makaran, mu kuma ma muka sakamta masu makirci da markicin su. Wato Allah sai shi kuma ya maida musu jazaza'in makircin su, shine makaru din Allah. In ba ka ba makaru ai mummunan abu ne, kulli kenan, mummunan kulli shine makaru. ba zai waye zama Allah yayi mummunan kulli ba, ma'ana abinda Allah ya yi sakamako ne na mummunan, sai mummunan kullin nasu ya koma kansu. Yawwa sai mummunan kullin nasu ya koma kansu, wa hum la shi'urun, su ba sani ba, ashe sun kulla ma kansu mugunta ne. fanzur kaifa aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. To duba ka gani kai mai hankali, na ma an so muna kullum muka faɗi wannan a irin wa'annan ayoyi, cewa shi wannan alqur'ani hidabi ne ga manzo Allah, saboda ka da manzo Allah yake yi. Amma wani lokaci hidabi kana magana da wanda kake magana da shi muhatab, amma kuma kana nufin wani, kamar wannan haka. To kai mai hankali duba ka gani yaya karshen makircin nasu ya kasance da suka yi kulle-kullen su kashe Salihu din, sai suka yi nasara, sai suka kashe Salihun, suka ci gaba da zaman su, mulkin su ya dawwama. Hakanan ya faru koko yaya, koko makircin sai ya koma kansu, su ne Allah ya kawar. Duba ka gani kai mai hankali, anna dammarnahum, mun halaka su qaumahum da mutanen su ajma'in baki daya. A kisan Salihu da jama'ansa ya gabata a wurare daban-daban, ko a suratu shu'ara akwai shi, mun karanta baya, mun faɗi cewa ga yadda aka halaka su. To kaga nan ba shi aka kawo ba, amma ka lura cewa su mai suka kulla wayannan manyan mutane, manyan miyagu tara din nan, suka tsara yadda za su yi su halaka Salihu ta yadda kuma ba za a gano su bane. To kuma shi Allah ta'ala yana sanar da abin da suke shiryawa, saboda haka sai ya tsamar da Salihu daga makircin nasu. Na ma'anan ba a kawo mana cikakken kissan wannan ba, a wurare da dama ana kawo batun taguwan Salihu ake kawo, aka cewa wani kudar dan Salihu shi je ya katse kafar
taguwan ta faɗi suka ce sun kashe ta a kawo azaba shi aka ta kakawa. Amma a wannan sura sai aka kawo wata magana, suratul naml sai aka kawo wata magana da a sauran surori ba fai kawo su, ba kawo labarin tis'atu rahab a wurare ba, sai aka kawo maganan Qaddaru, ko da ke ba mu ci sunan sa cikin alqur'ani ba, amma an ce idan ba a fa ashikal qaum shine wanda ya je ya tsara wannan taguwa din. To kaga wannan ya nuna ba wannan maganan ba maganan tsara taguwa bane ana, ba ma kawo maganan taguwan anan ba, an nuna waɗansu tis'atu rahadin dinnan wasu manyan mutane su ne masu hannu da shuni, su ne masu fada aji, su ne manyan gari wanda suka ga da awan Salihu ta kauce ma muradinsu, saboda haka suka je suka yi shiri na su kashe shi. To kuma ba a ba mu labarin da ya faru ba, amma akwai wasu kisosi da suke cewa Allah ta'ala ya bankaɗar da shirin nasu ta hanyar, akwai wani ma inda na karanta cewa ana cewa wani ruwaya cewa mala'iku sun jefe su da duwatsu. To yayin da suka je ala'ayi halin da yawa, to kenan wannan makircin da suka kulla bai yiwu ba su iya kashe Salihu din ba, Allah ya tsamar da shi daga shirinsu. Su da suka yi wannan kullin sai ya zama kila ma asiri ya tono, an gano sun yi niyan kisan kai da daddare. To daga nan kuma sai suka ma ce to yanzu to tunda ma na koyi yaƙi a yi ma nasarari suka tura a shikal qaum ya je sara taguwa, suka zo suka ce ya Salo itina bai mata idona in kunta min as-sadiqin. To karshe kaga karshen kullun su na su kashe Salihu bai yiwu ba. Mene ya faru da su aka halaka, ba Salihu aka halaka ba, aka tsamar da Salihu. Aka ce Salihu ya bar gari, aka yi musu tsawa wanda ainihin duk suka wayi gari a gurfane a gidajensu, kamar su shigen azaban da aka yi musu kamar wani walƙiya ne wanda ya mal sannan sai malala ya shiga gidajensu ya tsotse su, kamar in yadda lantarki ka mutum ya tsotse shi a ganci na to aka yi musu, sai zama duk gawokinsu kawai a gidajensu, amma bai rusa gini ba rugurguza gininsu, don haka gininsu na nan har zancen nan da muke. Sai aka halaka su gaba ɗayansu, sai Salihu da wanda suka yi imani aka tsamar da su. fa tilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu, to ga gidajensu sun zama kangaye saboda zaluncin da suka yi, wawi ba kowa, hawiya kenan ala urusha, ainihin ga ba a rugurguza ba amma ba kowa a cikin gidajen. Yanzu zancen da muke akwai mada'in Salih na nan, gidajen da suke fafa duwatsu nan su gini suna nan har yanzu. Ban san ko masu yawan bude ido sukan je su shiga ba, amma dai gidajen na nan. Saboda haka yanzu ga sunan ba kowa, an kaurace mu wurin. Wuri ne mai ban tsoro saboda an halaka al'umma a wurin. An ce manzo Allah ya bi ta wurin lokacin da za shi Tabuka, har ya da zango a wurin, har ya nuna wanda suke tare da shi rijiyar da wannan taguwar Salihu ke shan ruwa din, yace ta nan a wannan ne kai wurin za su sha ruwa, kuma yace amma ai tsauri a bar wurin domin mahalli ne da aka halaka mutane. To ka gani kamar ba a yi su ba, kamar ba su rayu ba, an gama wannan. Kamar da muka sha faɗi a hamali daban-daban, kisosin alkur'ani an rika ba su labarin abin da suka sani. Kaga ko da aka ce fitilka buyutu muhawiyatun bima zalamu, su masu zuwa Sham sun sani. Yawa, mutanen Makka da suka je Sham fatauci sun sani, don suna wucewa ta tsakankanin gidajen. Da aka ce to ga gidajen su nan kuna gani sun zama kangaye saboda zaluncin da suka yi. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. To a cikin wannan akwai aya ga mutane da suka sani, suke da ilimi, za su ga cewa to waɗannan mutanen da muke wuce kangayen nan nasu mutane ne da suka rayu, suka yi arziki, suka ji daɗi, har ma ga ma alaman ci gaban su nan na fasaha, technology na fafa dutse a yi gida da mai suke da nasi, amma suna fafa duwatsu su gida a ciki. To za mu iya ganin gashi nan, amma kuma gashi ba su, sai gine-ginen nasu masu ban sha'awa. Har yanzu a zamanin nan da aka ci gaba, gine-ginen mada'in Salih yana da ban sha'awa, don za ka ga cewa lalle suna da ilimi na gini a lokacin.
na fafe duwatsu su gida a ciki da adon da suke a kofa din da al'amudai da zane-zane masu ban sha'awa a kofofi din to amma ba su an halaka su to ga mai ilimi wannan ya ishe shi ishara in an kasu kashi biyu idan mutane suka kasu kashi biyu ina ya kamata ka kasance wa aka halaka a can wa aka tsamar salihu da wanda suka imani da shi musuluhu wanda suka gangare ko duna zalika to su ne aka halaka to da ma shikenan kaga tarihi ma shikenan ya jefar da su a kundin tarihi sun koma an sa su a jujin tarihi kawai an gama kamar ba a yi ƙasa sunanta madadin salih ba an gama al'umma ta wuce to da ma shikenan kowannen ne ya ishe ka ko da al'umma ce ta taso gaba za ta ci gaba sai a don kofar da ita a neme ta a rasa ai ya ishe ta azaba ko to ballantana kuma ba shikenan ba fa in lam yakun illa al-maut laka ba wa kaifa wa ma ba'da al-maut adha wa amar to akwai abin da zai biyo bayan mutuwa kuma shine za ta zo mutane daga matattu a hisabi akwai wuta to ko wannan halaka sun da aka yi a duniya ya isa ishara ga mai ilimi mai ganewa ballantana kuma ga kuma lahira na jira وأن جينا الذين آمنوا وكانوا يتقون فكذا ne asarabi kaga fariqa ne ta simona ne ke kaga ɗaya bangaren alladhina amanu wa kanu yattaqun wanda suka yi imani suka yi ayyukan kirki shine takawa din suka ji tsoron Allah suka bi umurnin Allah kenan suka bar hanin Allah wanda suka imani da salihu kenan to su aka tsamar da su ba halaka su ba an ce musu su bar garin suka bar garin halaka ta zo ta halaka waɗannan mutanen da suka yi imani to kaga yadda aka rabu biyu ke kaga ƙarshen kowanne su aka halakar su aka tsamar to idan aka rabu biyu yan wanne ya kamata ka shiga to shine darasi to wannan kaga ga masu hankali a lokacin da saukan wannan alƙur'anin da suke maka annabi yana wannan kira kaga ana musu ishara ne kenan in suna da haga in suna iya ganewa inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun masu ilmi sai su ce to wannan abin da ake nuna mana ko wannan manzon shi ma irin wancan salihu din to yanzu kuma kaga yadda alamar ya kasance da wayanci wato ma'ana mu ma mu imani da shi mu zama masu gyara kar mu zama wanda suka butulce domin in muka imani muka kyautata aiki karshen zai zama irin na salihu da wanda suka imani da shi in muka imani to karshen zai zama irin na waɗanda suka gangare masalihu ma'ana ke walutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tufsirun da lut wannan adabi ne akan abin ba ya wuce baya a maganan salihu din sai aka kawo maganar lut kamar cikin haka nan yadda aka rabu kashi biyu din nan a mutanen salihu aka halaka waɗannan aka tsamar da waɗannan to shi ma haka nan al'amarin yake dangane da annabi lut yayin da ya ce ma mutanensa yanzu kuna zai kema mummunan aiki albasha alhali kuna gani wannan mummunan aiki da wani bai riga wani wuri ke cewa masu baka kun biya min adam min al'alami wani bai riga ku da wannan mummunan aiki ba su suka fara kirkiro wannan mugunyan aiki na namiji zai kema namiji yace ku yanzu kuna gani ku zo ku zai kema wannan mummunan abu wanda ya saba ma dabi'a wa antum tusirun kuna gani ma'ana kuna sani kenan kuna sani cewa wannan mummunan abu amma kuna aikata shi a sarari ayyannakum la ta'tuna rijala shahawatan min duni nisa yanzu kuna zai kema maza da sha'awa maimakon mata wato bisa ɗabi'an da Allah ya halitta ya yi mutane da ma sauran halittu dabbobi da tsuntsaye da ire-iren wa'annan ya yi su maza da mata bisa halittar da Allah ya musu ya yi su ne bambanta su saboda a sami hayayyafa saboda kai ya sanya kuma hanyar hayayyafan don ya zama an sami ragaba ga yi sai ya sha'awaitar ya sa sha'awa ya kuma sa ainihin shi wannan hanya din ana jin daɗin yi kuma ya sanya doka ta shari'a ta yadda zai halatta a yi shi ne a aure ta hanyar aure da ainihin bai yi shi da ta wannan bai sa sha'awa ba bai kuma sa da ya fi da sha'awa cikin al'amar ala misali a ce idan
idan an yi ana shan wahala ne, ko da ke a cikin halitta ban sani ba, an ce wa gizo-gizo shi in yayi yana mutuwa ne, so ɗaya yake jima'i in yayi shi kenan sai matan ta cinye kan shi kenan sai ya mutu. ta yi gizo-gizo iri-iri ne, shi dai sau ɗaya yake jima'i a rayuwarsa in yayi kuma ƙarshen sa kenan. to da ana mu mutane haka nan wa zai yi sau ɗaya sai ka mutu an gama. to da kuma ainihin an yi shi da wahalan gaske, ainihin idan a ce aje a gaida mutum asibiti a ce ai yayi jima'i ne yau shekara 3 yana ciwo, to ai kaga baya da za a yi kenan, sai a zama mutane sai su kare, sai ya zama ba mutane, ba za a yayyafa ba. sai Allah ta'ala ya sa shi ta hanyar da ake sha'awansa domin a sami ragaba na yaduwa, domin inda ba haka nan bane, inda ya ainihin ya zama da wahala ko kuma san ba sha'awa a ciki, to shi kenan zai zama babu yaduwa kenan na bil adam, sai dan adam ya kare, jinsansa zai kare. to sai shi yasa ya sa bisa ɗabi'a ya mutane maza da mata ya kuma sanya haka, amma ya sa ka'ida ta shari'a ta aure. to amma yanzu wannan maimakon bin wannan ɗabi'a da shari'a, ko kuka saba ko ka zo yanzu kuma maza kuke zai kema da sha'awa wanda bai da wani ma'ana, wannan ya saba ka'ida, ya saba ɗabi'a. bal antum qaumun tajalun, ku mutane ne masu jahilci, kuna jahilcin wannan mummunan abu da kuke yi da kuma akiban da zai kasance a gare ku. to wannan magana da ya musu, kaga ya musu magana cikin lalama za mu ce ma da lallashi, duk da suna mummunan aiki, yana nuna musu munin wannan aiki din da rashin dacewarsu. kaga ya kamata su sa hankali tare da shi, amma ina amma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharu. ba abin da ya zama jawabin mutanensa an so wanda suka bayar, sai kawai suka ce ku fitar da iyalan lut daga garin, daga kasar ku kenan, ku fitar da su, a kore su ne daga gari, saboda mene innahum unasun yatatahharu, su mutane ne wanda suke tsarkaka daga wannan abu, suna neman a gyaru ne, a daina wannan albasha. abin mamaki an aibata su da abin da ke ba aibi bane, wato su a ganin su su kazamai ne, saboda haka ainihin wanda yake neman a tsabtata shine yayi ba daidai ba. wato suna son a gyaru ne, ko fitar da iyalansa, ma'anan iyalansa anan mutanensa wanda suka imani da shi. da yiwu aka mai da ya zo a fama wajen nafiya gaira baitin minal musulmi, ba wani gida sai na musulmi sai kwara ɗaya, wanda yake nufin ba wanda ya imani da lutu a garin sai mutanen gidansa kawai. shi ma gidan ma abin takaici ban da uwar gidan, don ita uwar gidan munafaka ce, ta kasance tana bayyana ma lut tana tare da shi, alhali kuma tana tare da mutanen gari. saboda haka har ma tana masu jasus, tana masu leƙen asiri, tana ba su labarin abin da ke gudana a gidan lut. amma shi lut bai san da haka nan ba, ya dauka ita ma ta yi imani. sai kuma 'ya'yan lut, to su ne suke tare da shi, sauraka da shi da 'ya'yansa aka tsamar, ita kuma uwar gidan abin da ya sami mutanenta ya same ta. to ku lura da wannan an da suka ba, ku fitar da mutanen lut daga iyalan lut daga garinku, su mutane da suke so a tsarkaka, suna so a gyaru ne. su ko abin da suke cewa to mu kazamai ne, kazanta muke so, ba mu bukatar tsafta, saboda haka tsaftatacce zai kawo mana abin da ba a so. to kuma da a ce ainihin mutane sukan yi magana irin na mutanen lut, da a ce lalatattu irin mutanen lut za su yi magana irin nasu, to da ma ya fi sauƙi a kan yadda wasu sukan ce shi masu gyaran su ne ke barna, su ko gyara suke. su ba su ce shi fadarare ne ba, ko yana neman ya lalata musu gari ne ba, a'a yana son a gyaru ne. su ko mai suke so a lalace. shi jin irin wannan zaka ga kamar wasu ainihin su walwala suka nuna cewa ai ka san shi wannan wai shi ustazu, sai a fashe da dariya kyal wai shi ai ka san yana son a gyaru ne, sai a fashe da dariya kyal wai za a gyaru, wai waki zai yayin gyaruwa.
sai a ce ka san wannan washi baya cin hanci, sai wani fashe da dariya, baya cin hanci sai ce aini hanci ko da majina ci ne ke, wani ce aini har da kunni da laifi ma duk ina hadawa in ci ana izgili ga mai kamanta gaskiya, yawa sai a yi izgili da shi shigen irin wannan sun da izgili suka faɗi cewa innahum unasun yatahharu, suna so a tsarkaka ne, wato da izgili ana dariya wai a gyaru. kuma yanzu mu daina wannan sharholiyar namu sai su fashe da dariya, wato a bari kenan a zama mutanen kirki ko sai a fashe da dariya. To ku fita da su in ba haka ba wallahi za su samu gyaru, shine za su lalata ƙasa kenan. Ga wajen lalatacce in aka gyaru mai aka yi kenan, shi a wurin shi yana ganin an yi ba daidai bane, saboda haka kamar shine gyararre an lalace. wa ya zubillah fa anjaynahu ahlahu illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin, sai muka tsamar da shi da iyalinsa sai matarsa ita mun kaddara ta cikin waɗanda aka bari a baya. A ruwaya ana cewa ko dai sun fita sun barta, abin da ya sami mutanen ta ya same ta, ko kuma sun fita ta ga fitan su ta bi su, amma an ce kar a wayoyo, ita ko sai ta wayoyo, sai abin da ya sami mutanen nata ya same ta. wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa. To wannan ba ruwa ne fa irin na ruwan sama da aka saba akan yi hadari a yi ruwa wannan da ainihin ake murna da zuwansa ba. Wannan ruwan duwatsu aka yi musu, sai da an saukar musu da ruwan azaba, aka rugurguza mahallin nasu. fasa a matsarul munzari, to ruwan waɗanda aka gargada ba su ji gargadi ba ya munana, domin ba mummunan ruwa aka yi musu, ruwan azaba kamar da ruwan sama ke sauka. mun ce ruwa abinda muke nufi matsar din saukansa daga sama. to tun da ainihin ya sauka ne kamar yadda ruwan sama kan sauko da alkhairi, shi wannan sai ya zama ainihin duwatsu ne suka sauko, aka dunga dukansu da dutse din, suka fito suna guje-guje, wannan a mangara wannan fendara wannan ginin a rugurguza shi, sai da aka biji-biji da garin shi wannan ko kango ba a bari ba kamar na mutanen Salih da zaka je ka ga ginin ba, su ba a rugurguza ginin su ba, su an halaka su ne, su jikunan suka marmaci aka bar gine-ginen. su ko mutanen Lot san ba a bar gini ba, a bilhassil ma sai da aka daga kasansu aka daga shi sama, sannan aka birkita, sannan aka yi ruwan dutse ya rugurguza komi. wato suna cikin abin nan sharholiyansu suna izgili, suka ga Lut da jama'ansu sun fita garin, an ce mau'id din su subahi ne, sai suka fita tun kafin subahi, tun cikin dare. lokacin su kuma sukan hada kulab kamar da wani wuri ke cewa ta tuna fi dadin kuma munkar, sukan hada kulab din su matattara a tashar holiya. an ce suka rika rawan tsaraici, tun yana rawa yana wurgar da tufa, yana rawa yana wurgar da tufa, yana ihu har ya gama wurgar da komi ya koma zigirgir. shine irin abin da suke yanzu. mutane suna yi ana cewa sun kansu ya waye, suna kwaikwayon mutanen Lot ne. bilhatin ma ba za a kai mutanen Lot ba, wanda Allah ta'ala yake cewa wal mu'tafikata ahwa mu'tafika, wanda su ne ahwa, su suka fi kowa bin sha'awa son rai. saboda haka ko wanda ake ganin sun ci gaba yanzu suke irin wa'annan abubuwa ba su kai mutanen Lot ba, saboda an ce so suka fi. kuma shigen irin wannan aikin da mazajen suke aikatawa da junansu, haka ma matansu suke aikatawa da mata gaba da. sannan kuma su je taron tsareci su ta nunan tsareci suna ta sha'awa, suna da rarrako su, sai aka ga Lot ya fita garin. dama shi ba mutumin garin bane, shi dan uwan annabi Ibrahim ne, ya yi hijira tare da Ibrahim daga birnin Ibrahim zuwa Palestine. to daga nan kuma a kudancin Palestine ne aka sami garin da mutanen Lot suke. mun ba da bayanin wannan a suran baya a cikin suratul shu'ara, na cewa akwai gari sunansa Sodom, don haka ma ake kiran wannan mummunan aikin sodamanci. amma bin takaici mu annan da Hausa sai suna kiran sunan mummunan aikin da su sunan annabi. shi mummunan aikin shi ne sunan shi da waɗi ne, bai da dangantaka da sunan Lut. to yayin da annabi Lut alaihi salam ya fita tare da iyalinsa, sai azaba ta zo musu, akai musu ruwan azaba.
suna zaune suka ji harbi daga sama, sai suka ga wuta tana tashi, sai suka shiga guje-guje. Harbi kenan kake ji, sai da aka rugurguza su kaka. To yanzu su inda aka yi garinsu, inda garin yake har yanzu mahallin yana nan, to wurin tsandauri ne da kyar ainihin abin tafiya ke bi. A tafiyan da su mutanen Makka sun san da wurin, suna wucewa yan za su je fata wuce sha, saboda kan an zo za ma dole a wuce da wuri, saboda tsandauri ne da raƙumi da doki da kyar zai taka ya wuce. Sannan kuma ko ciyawa ba fito a wurin, ko kuma ko kadangare bai rayuwa a wurin, mahallin da aka halaka mutanen Lot. To duba ka gani, to kaga yadda ake rabuwa biyun kenan. Ko kun gwamnatin maganar da muke nan ya nuna maka cewa ainihin mutane sun kasu kashi biyu. Abin mamaki inda aka kasu kashi biyu a mutanen Salih, akwai wanda suka imani da Salih, amma na Lut san ba wanda imani shi. Duk garin bai gagari Allah bai halaka su, an gaba amma ba a yi su ba. A wancan karin na baku labarin akwai wani gari da aka tono, sunan shi Pompido a ƙasan Girka, wanda aka gano shi birnin an halaka shi kusan shekaru 3000 da suka wuce. Kuma su ma mutanen wurin sun ci gaba sosai, har ma suna da tsarin makewayi markazi, wanda yanzu kasashe kalilan suke da wannan, ko birane kalilan suke da wannan tsarin toilet markazi, irin wannan makewayi da ke amfani da ruwa, wanda a gidajenmu akan haƙa karami ne bayan gidan ya rika shiga, to su bututu ake sa ya fita can bayan gari, central water system. To su tun a wancan shekara 3000 suna da wannan, ainihin bayan gidansu gaba ɗaya na fita can, bututu ke fita da shi can bayan gari, wanda sai kwanan nan ne aka kai ga wannan ci gaba da. To su ma suna da gine-gine hamshakai masu ban sha'awa, su ma ginin bai rushe ba, kamar an ɗebo wani dutse ne aka sama da shi aka narka shi ya zuba akan su sai ya rufe su, don haka aka tono, kamar an narka dutsen ne sai ya zuba ya rufe garin. To shikenan yanzu an tono gine-ginen su da gawawakin mutanen, kuma ana iya ganin gawawakin mutanen suna harkokin su, don haka ma har family sukan hada hannu da juna, don lokacin su azaban ya lullube su. Don haka ma sai aka yi musu jiki, kasusuwan su ne aka gani, sai aka yi musu jiki na abin nan ceramic, aka kwaba wani abu aka jajjaba, aka yi fidda sifofin mutanen, aka basu inda aka same su. Yanzu haka mutane na zuwa su gani da gine-gine masu kaga ainihin tile mai kyau da kuma rufi mai kyau da zane-zane a jikin bango. To su kuma an gano su ma suna irin aikin mutanen Lut, ko ka gani. To ba mu labarin su ba cikin Alkur'ani, saboda inda an bada labarin su Larabawa Makka za su ce kaje wani gari wai Pompido, sai su ce shi annabin yana faɗan, sai su dariya su ce yana hauka ne, wai kaje wani gari wai Pompido dama balarabe bai iya faɗan fa ba mai fi, sai ya ce Bombido ko Bumbudo, za ba shi kuma da o, sai ce me ma ya ce gari a ce Bumbudo, ce wannan lalle gaskiya abin nashi ma shirme ne. To sai Allah ta'ala ya ba su labarin abin da su suka tsani, ko ba lura wanda suke gani. Don haka yake cewa fanzur kaifa kana aqibatul muslim, ko fanzur kaga ai zaka iya gani kenan. Fatilka buyutuhum, kaga zaka ga iya ganin gidajen nasu kenan, sai ya ce ga gidajen su nan kuna gani ma'ana. To inda ya ba su labarin wasu masu ainihin ba su sani ba, ai ba za su iya, ba za a ce musu kudu ba ku gani ba. Amma yanzu binciken tarihi ya nuna irin wannan, shi wannan garin an gano shi ne da yake kuma ainihin kafin shi wannan tsaunin ya narke a kansu, sai da ya rufe sararin sama, akwai wanda ya ɗauki takarda ya rubuta abin da yake gani, an sami har takardar rubutacciya. To su ma an gano abin da suke aikatawa kenan, wannan mummunan aikin da yanzu mutane suka ɗauka ci gaba shine wayewa, ya zubillah. To kaga an rabu biyu, kaji yadda ya kasance nan. Wannan in ma muka ce na mutanen Salo an rabu biyu, to na mutanen Lut ma za mu ce an rabu biyu. Wa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin,
gida ɗaya gidan ma ba uwar gida, amma kuma bai sa Allah ya saurara musu ba, yace to ai wannan sai aka halaka su gaba da an gaba kaman ba su ba, kamar yadda aka yi na Pompido din nan nake ba ko labari wanda yake shi sun ma tarihi wannan ci gaba ne yasa aka binciko aka ga garin, banda aka ba ainihin garin ana bi ta kai ba san an taɓa yin gari a wurin ba, daga baya ne tono ya ga aka tono sannan aka ga suna da tarihi. Waye sani kuma irin wayannan guda nawa ne wanda ba mu sani ba. qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa Allahu khairun amma yushrikun. kace ya kai wannan manzo to kace alhamdulillah, dukan yabo ya tafi daga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, kubuta kuma ga bayansa da ya zaba. Ba muna batun mutane sun kasu kashi biyu ba, yawa to ka ce alhamdulillah ya kai wannan manzo, ce alhamdulillah ka ce kuma kubuta na ga bayin Allah wanda Allah ya zabaku, kuma bayan suwa ne waɗanda suka zubar da kawo kansu, suka zalunci kawo kansu da kafirci da mummunan aiki. Allahu khairun amma yushrikun, Allah ne yafi ku abin da suke gwamawa da shi, suke bautawa ba shi ba. Wannan tambaya ce mai kunshe da amsa. yawa wato wanne yafi tsakanin jama'un nan biyu, wanne ne yafi tsakanin abin bautan nan biyu kenan na farko kafin jama'u din, wanne yafi alkhairi, Allah ko wani Allah? Shi Allah shine mahalicin kowa da komai, to su ko ina abin da yake bauta ma su kuma ba su wadata ba kansu komai, su ma kansu halittan su aka yi an yi su, to wanne yafi, wanne ne bin shi yake fita? To kaga ta nan kuma kaga abin nufi jama'un nan biyu masu wanda suka yi saranda ga Allah suka bi dokokinsa su suka bi, ko wanda suka bi waninsa. amma khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'ika dhata bahja, ko kuma wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma ya saukar muku ruwa daga sama, kuma muka tsirar da gonaki masu ban sha'awa daga shi wannan ruwa. Wato ma'ana shi ma wannan tambaya mai kunshe da amsa, shi yafi ko waninsa? ma kana lakum an tumbitu shajara, ba zai yi ku tsirar da itaciyanta ba, wato ku inda ainihin ba don Allah ke tsirar da tsiro ba, ku ba za ku yi tsirar da tsiro. a zai yanzu dan adam yana kere-kere ko yana kere-kere, akwai inda yana yin itatuwa na roba, kamar a binan filin jirgin zaman Dubai akwai shi da wa'yansu itatuwan dabino na roba wanda akan matsa wani control sai ya fito da su sai kuma ya koma da su karkashin kasa ya rufe su, na roba ne amma za ka rantse dabino kake gani in kana kallon su. To akan kwadar da shi kasan an matsa wani duk sai dabinon su koma kasa sai ya rufe, sai ya zama ba dabinon. Zuwa can aka matsa wani abu sai duk dabinon sai su fito, ka gan su gunin ban sha'awa, itatuwan dabinai na roba. kuma suna akwai wanda suka yi gasu na za gan su in ka taba ba za ka gan shi a idon ka kamar dabino, amma ka taba zai gashi roba ce, an yi shi ne na ado kawai. irin wannan sai dai ido ya kalla, amma bai kama da icen dabino ba, domin icen dabino ɗabi'i in ka zauna kusa da shi kuna musayan iska. Itatuwan da muke tare da su muna musayan iska ne da su, iskan da muke shaka mai kyau muke shaka sai mu fitar, idan muka fitar da mara kyau wanda ya bi jikin mu ya bi ta jini ya kwakwaso kazanta ya fitar, to su kuma itatuwa sai su shaka da rana kenan, da daddare kuma sai mu sake musaya su kuma sun suka fitar da wannan oxygen, su oxygen suke fitarwa, saboda haka akwai bukatun itatuwa tsakankanin mutane, domin itatuwan su suke shakan numfashin mu maras kyau su fitar da mai kyau, mu kuma shafi mai kyau din mu fitar da mara kyau, sai muna musaya. So in sun shafi carbon dioxide sai su fitar da oxygen, ko ba alfara mu kuma mun shaki oxygen mu fitar da kayan carbon dioxide. To in ka itacen roba zai ba da wannan fa'ida? Bai da wani fa'ida shi wannan, sai da ido ya gani. To sannan kuma
yana ni'iman itatuwa yana sa wuri ya sanyi ya fito da iska bibbin mai daɗi ba kawai ya tace iska ne mai amfani ba har kuma ya sa mai daɗi ka ji to shi na roba shi ma ba zai maka har wala inuwan itaciyan halittar Allah da kuma ba zai daidai da inuwan roba ba kazalik ga sunan da kuma abin da yake makasa da bukatu da yadda yake rike ruwa da sauransu su duk a wani surare wannan mani na gani a talabishin ne a Sudan har yanzu kamin mamaki kamar ana zamanin da su akwai wasu itatuwa da suke aje musu ruwan da suke sha a ƙauyuka in an nemi ruwa ko sai ga har da guga tsakanin cikin tsakiyar itacen sai su fura gugansu su ɗebo ruwa ka an zuzuba kuma su yi ta shan ruwan su lafiya lau itatuwan ke aje musu to wannan gidan roba ma zai yi maka wannan itacen roba da sauransu kaga inda ba don Allah ya tsirar da tsiro ba ina tsirar da shi ma kana lakum an tumbidu shajara ba zai taba yiwa ba saboda halitta ne kuma Allah kawai ke halitta ka san wani abu da kwaya in ka saka a cikin kasa ka bizne ka san bushewa yake yi sannan mai rai ya fito sai ya mutu sannan rai ya fito idan kwayan masara ko dawa in ta tsiro to na ƙasan ka gani zaka ga ainihin wanda ka shukan yayi baki irin kamar an kona shi a tsakanin matacce Allah ya fitar da mai rai Allah kadai ke wannan inda ba don shi yake muku ba ina ku ina wannan to yanzu wanda yake muku wannan shine yafi ko abin da wanda ba ya tsina na muku komi kasan su mutanen maka sun ce gunki ne ubangijinsu wanda aka suka sassaka da dutse ko suka kankara kai nan ce suka kankaro daga jikin dutse ko suka sassaka daga katako ko suka gina da ƙasa shi suke roƙo suke yana biyan musu bukata kuma wajen shi suke zuwa hukunci ya warware ko da ke akwai wani mutum wanda shi ke wannan mutane ke yin wannan don har ana ba su hanci su wayannan mutanen idan ana gaddama cewa wannan dan wane ne na wane ne ko na wane sai a ce a je wajen iyayen giji su warware to in kana son a ce ɗanka ne sai ka ba limamin gunki ɗin kuɗi mai yawa to shi kenan sai ɗan ya zama naka sai fito da kyau ya ce kai kake da ɗan kawo to kaga shi ke cin gajiyan bautar shine kuma zai so a ci gaba da wannan bauta da to su amma mutane ana musu babaro ko da ke su ma suna iya ganewa duk ƙarairayi ne kawai amma wasu su ba su gane ba to har yanzu dan adam karka dauka wai yanzu da ci gaban sa na ilimi ya bambanta da wancan lokacin har yanzu imanin mutane da yawa a ga wannan Allah sun fi ganewa da cewa tsan tsafacen nan shi suka fi gane mishi suna ganin kamar zai iya biyan musu wata bukata to Allah ne yafi koko wannan Allah ne yafi wanda ke halitta koko wanda baya yin komai Allah da ke tsoro muku da tsoro daga babu ya busar da abu ya matar da shi fito da mai rai ai ilahumma Allah yanzu akwai ubangiji tare da Allah yanzu kai ka ce akwai wani tare da Allah inda da akwai tare da Allah da sai ya zama shi ma yana iya yin abin da Allah ke yi kenan ko yawa amma da za a ce maka waye halicci sama da ƙasa za a tambaye za su ce Allah ne to wake saukar da ruwa daga sama za su ce Allah ne wake tsiro da tsiro da ƙasa za su ce Allah ne to wa yake rayar da ku kenan Allah ke to akwai wani ubangiji tare da Allah ne wanda da shi da Allah suke wannan ne za su ce anan za su yi shiru ne ba in suka ce maka babu ai za su zo su bauta wa Allah din ke sai su yi shiru su ce gaskiya wannan ba an kawar da shi bane ba za mu ci gaba da bautar mu barhum qaumun ya'dilun su mutane ne masu karkata daga barin gaskiya kenan su mutane ne masu karkata ga barin gaskiya ko kuma masu daidaita Allah da wani daga adal yana iya daukan karkata yana iya daukan daidaita saboda in ya zo da sigan daidaita yana nufin barin abin da yake ba daidai ba shine amma asalin udul karkata ne asalin lugar adal karkata ne amma karkata ya zuwa ga in aka ce ya zuwa ga gaskiya to shine adalci ko ba lura ba karkata kuma ya zuwa ga ƙarya kaga fandara ke don aka ce balhum qaumun ya'dilun su mutane ne ba masu adalci a nan ba ko ba lura ba masu karkata kenan gabarin Allah ko kuma masu daidaita Allah da waninsa alhali sun san ba Allah bai da sa Allah bai da sa amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza ko kuma wanda ya sanya ƙasa matabbata wato ƙasar nan da ake zaune a kai domin shi ana iya zama a kanta
ba ta motsi da mutane suna iya zama a kanta. waja'ala khilalaha anhara, sannan kuma ya sanya koguna a tsakankaninta suka keketa ƙasa din. Wato ita ƙasa wanda ake zaune a kai Allah ta'ala shi da ta dan adam yana iya zama a kanta, yayi mu kuma duk abin da ake bukata don adam ya zauna a kanta ne. wanda zai yi adala kuma al'arda zalula sassauka wanda za ta iya rayuwa ana iya rayuwa kai. To ya keta koramu da koguna a tsakankanin ƙasa din ta yadda ruwa yana iya zama yana kwarara har ku iya ɗiba ku amfana da shi. waje adala harawa sai kuma sanya duwatsu tsaunuka kenan wanda suka dandanna ƙasa a nuna shi an tami da biko don ƙasa ta kada ta motsi da kuka. An ɗora ƙasa akan ruwa ne sai kuma aka ɗora mata manya-manyan duwatsu suka dandane ta don kar ta rika motsi. waje albainar bahrain hajira ya sa ainihin shamaki tsakanin koguna biyu, kogi biyu kowanne da na irin nasa nau'in ruwan su haɗu amma ruwan bai haɗe ba. kai ka ce an sa gilashi ne aka da raba tsakani amma ba a sa ba. wannan ruwan baya shiga wannan ruwa baya shiga wannan. a bayan mun karanta irin wayannan a matsayin ayoyi waɗanda suke ana ganin su a ruwa, masu tafiya a ruwa suna gani. za ga ainihin a wani muhalli za ka ga ruwa biyu kuma za ka ce an datsa su ne datsawa da reza, ya tafi fes a miƙe, wannan baya shiga wannan. in ainihin mutum ya ɗibi wannan haza azbun furatun wa haza milhun ujaj, in ya ɗibi wannan ya gunsa zai fezar ne, zai ji da gishiri. in ya gotsi wannan sai ji zai shawo, amma ba su haɗuwa. wayannan cikin ayoyi wanda ga sanin birjik matafiya a ruwa suna gani. ta yi wannan ina magana ba mutum ma daga. sannan kuma har wala sanin mu da kasan da muke zaune a kai in sabanin sama, duk da yanzu dan adam ilmin sa ya kai yana gani fiye da wanda na farko suka gani din. yayin da saukan wannan za su fahimce shi da ma'ana sassauka na cewa kasan da suke dora a kai wanda ga ainihin koguna sun ratsa ga duwatsu sun dandane. to amma kuma idan muka dauki kasa a matsayin wannan kasar tunda ainihin yana batun samawa to al'ar, kaga sammai da kasa, kaga kasa anan ma'ananta wannan duniya da muke zaune a ciki ke, wanda yake akwai waɗansu wa'insu abubuwan da suka kama da wannan kasar tamu amma su kuma ba a sanya su da sauki don a rayuwa. kamar mariha wanda shi yafi kusa da kasa shine ake ce ma mariha wani tauraro ana ce masa Mars da Ingilishi, wanda shi yafi kusa da kasa kuma yayi kama da kasa sosai. yanzu masu bincike na zuwa suna ta bincike, ba dan adam bai je ba tukun, ana da harba abubuwa. an gano cewa shi ma kasa ne amma ba ruwa ba kogi, kuma akwai iska tana buga bibbi ga dukan alamu. in abin akai ruwa ne yana bayyana a wurin zai kabe saboda iskar tana da kishi. san ba a sa ruwa a nan ba, saboda ka rayuwa ba za ta iya a wannan ba. to wannan kenan mariha kenan da take kasa ce kamar din wannan kasar da muke takawa amma kuma ba ruwa. to waɗansu kuma taurarin da muke hango su wasu ba ma kasa ba, wani zaka ga wani abu ne kamar tabo kuma yana zabarbaka ne kamar tafasashe da'iman kuma haka yake tabo ne na zabarbaka kawai, ba zai yi a sami rayuwa a wurin ba. wasu kuma ainihin kamar kankara ne yake gaba ɗaya a wurin ba, da rayuwa ba za ta yi a gun ba. to amma ita wannan ƙasa da muke tsoro a kai sai Allah ta'ala ya sanya ta don a iya rayuwa a kai, ya sa ta matabbata ya alal arda qarara, matabbata ana iya zama a kanta, ba ta motsi da mutane, ba ta rawa, ba ta zabarbaka. sannan kuma sai ya keta ruwa wanda yake ainihi da ba don keketa ruwa da yi ba koguna da ainihin rayuwa ba za ta yi ba sai a gefen teku. sai zama a cikin ƙasa ma inda ba kusa da teku bane, kamar mu inda muke nan tsakaninmu da teku da nisa, amma kuma na iya rayuwa a nan saboda ga ruwa nan Allah ya taskace a ƙasa. koguna na wucewa da kogunan ƙasa wanda aka haƙa rijiya a cin masu. sannan kuma yasa duwatsu manya-manya suka dandana ƙasa din. sannan kuma ga matafiya a ruwa suna iya ganin yadda ruwa biyu ba su cakudewa da juna. wannan aya ce. to ma'ana wanda ya wannan ba an ce Allahu khairun amma yushrikuna ba, sai aka ce an manja alal arda qararan kaza wato shine yafi ko wani waye wannan ka san wannan za su ce Allah ne wannan ko. to ai ilahum ma Allah, akwai wani ubangiji tare da Allah.
ka san game da cewa wannan aka tambaya shiru mutum zai ya san babu amma in yi itirafi da cewa babu to abin da yake nufi ya zo ya bauta wa wannan Allah ne shi kuma ya zanya bauta wa Allah ne ina za tambaye ka wani abu ne yafi ma dan adam wahala wani abu ne tambaya wani abu ne yafi ma dan adam wahala a duniyar nan ka san amsa ya da Allah ɗaya ne Allah ya wannan shine amsa ba wani abin da yafi ma dan adam wahala shine ya da Allah ɗaya komai yana iya mashi da sauki amma ban da wannan amma kuma inda zaka ce musu waye halitta har sai maka wani Allah wane ke ka za ce maka Allah ne to waye cancanta a bauta masa to sai a maka shiru domin in aka ce maka Allah to za a yi saranda kenan su kuma sun su saranda saboda haka ga tauhidi zahiri kowa ya san shi amma yana da wahala yana da wahala ga mafi yawan mutane ba su yi ko na fatan baki ba su to amma wasu kuma sukan yi na fatan baki sai ce to amma to za su wargaza abinda suka imani da jike nan za su ce to amma ko Allah ma to kuma ba su sun wargaza komi za su bauta ma wani Allah ke to kaji abinda ban mamaki ga al'amarin nan adam a ce menene yafi ma dan adam wahala a doron ƙasa amsa tauhidi shi fi komi na akwai tauhidin jekanayika ko ba lura ba irin tauhidin iblis duk iblis shi ma ya san Allah ya ko ya san Allah ɗaya ne ko bai san Allah ɗaya bane ya san Allah ɗaya ne ya san akwai wuta ya san akwai aljanna ya san akwai tashi bayan mutuwa to amma sai ya da bi wasu sun ɗauka an sun san wannan sun yi imani kenan imanin iblis suke saura mutum ya miƙa wuyan ne ke da wahala saboda haka sai ka ga ba zai iya tirafi ba saboda in ya iya tirafi ya ce haka ne to shi kenan kamar ya yi saranda ke saboda haka ta amsa an son tambayan ai ilahumma Allah yana da wahalan ansa kar ka dauka lokacin da ake musu manna magana za su ce babu shiru za su gum da baki domin in suka ce la laysa hunaka ilahumma Allah zai to me yake nufi kenan su zo su bi wannan manzon kenan to kuma su ba su bi shi ba bal aktharuhum la ya'lam da yawan su ba su sani wato ba su sanin cewa abinda ba su sani ba din ba su san cewa babu ubangiji tare da Allah ba sai sun san babu ubangiji tare da Allah ko to me ma'anar la ya'lamu ko ga mini yawa ba su sanin akiban abinda su suke na babu ubangiji sai da Allah sai babu ubangiji sai Allah to amma idan ka ki kai saranda ka ce haka ne to akiban zai komo kanka ne yawa ba su san karshen abin da zai zo ba su san sakamakon irin wannan butulci irin nasu na ce na kin saranda ga Allah ma'ana in suka shiga wuta sun shiga fake na sai kururuwa sai ihu sai tunanin a koma da su duniya su gyara abi kun ba za a dawo ba wato ba sanin aikiban wannan irin butulci irin nasu amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard to ko kuma wane ne yake an samu mabukaci idan ya kira shi kuma yake yaya mummuna mabukaci ajizi wanda yake ba ta wata hanyar da zai iya samun biyan bukatansa in ba ta Allah ba wa nake ansa addu'a na mabukaci idan ya kira shi wa yakshifu su yake yaya mummuna wa yaj'alukum khulafa al-ard yake kuma sanya ku halifofi na ƙasa halifofin ƙasa ya zama wato kenan halifofin ƙasa ma'ana ko kuka mai gurbin wasu kuma su zo su mai gurbin ku kaga ai tun zuwan Adam doron ƙasa mutane suka wanzu ya zuwa yau din azu muna bayanin cewa Allah ta'ala ya sanya halittar mutane maza da mata don a yaɗu to amma haka nan ake ta yaɗuwa din mu mun gaji iyayenmu da kakanninmu da sannu kuma iyayenmu da jikokinmu su kuma za su gaje mu hakan kamar yadda mu muka gaje wasu to shine halitcin ƙasa din yasa ku kun halicci ƙasa kun gaje ta bayan wasu sun wuce domin shekara 100 da suka wuce a baya ba waɗanda suke raye a doron ƙasar nan ba su ne ba yanzu nan kuma da shekara 100 wasu ne kuma babu ba to wake ansa addu'an mabukaci in ya kira shi kuma sun fa sani domin su ma in suka shiga wani hali da suka san cewa a nan ba wanda za a kira ya ansa sai Allah din kawai suke kira sun sani sarai
na mutum idan ya sami amintuwa ya shiga cikin aminci yana iya kiran wani, kamar masu bautan gunki ko masu matsafa ko yan bori ko yan midun zuga sunan dai da mayu do za su irin wannan rashin kunya din. Amma in dan bori ya ga mutuwa zai ya manta wa'annan iskokin, Allah zai kira. Haka matsafi in ya ga mutuwa, masu yankan jarirai da masu shan jini da su suna ganin mutuwa Allah za su, kuma sun san Allah ne kawai zai iyaye musu. Na min yana cikin aminci yana iya komawa ga tsafinsa ko borinsa ko maitansa ko kaza, ya ga yana aminci, amma yana ganin halaka Allah zai kira, don ya san ba mai yaye mishi wannan halakar sai Allah. Akwai dogon magana dangane da amman yujibul mutarra din, amma ba mu san tafsirin mai tsawo. Daga cikin addu'o'i mukan yi wannan addu'an amman yujibul mutarra idza da'a, kafin kai addu'a ka faɗa sau 5, amman yujibul mutarra idza da'a, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a sau 5, sannan kuma kai addu'a. Akwai masurai da yawa, ya arhamar rahimin, ya ga sunan yana sannan sai ka daga hannu kai addu'a, yana daga cikin hanyoyin samun ijaba. Kuma an ce Imam Mahdi ajallahu farajahu in ya bai wannan addu'an sa ce zai jingina bayan sa da Kaaba ya faɗi wannan kalma amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su, sannan ya addu'a sai kuma nan take Allah ya amsa masa wannan addu'a ta su. To sannan kuma akwai kisosi da dama dangane da amman yujibul mutarra idza da'a. An ce akwai wani kisa mashahuriya wanda aka ce wani mutum ya yi hayan jaki, ya hau da kayansa za a kai shi wani wuri, kamar yadda ake hayan mota yanzu ko babur a hawa je wani wuri. To shi wannan shi direban jaki din ko godiya ko doki yakan shi ne yakan in za ka hau dokinsa ya kai ka gari na gaba, ya dawo ya sake samun wani fasinja ya kai shi ana biye shi. To ashe shi wannan mutumin mugun bawa, sai wani ya hau dokinsa da kayansa sai ya ja shi suna tafiya, yana rike da ragama, sai ya ga ya kauce hanya, ya ce masa ina za ka, ya ce ya yi masa shiru yana tafiya da shi, ya ce ai ga hanya ne, ya ce ana fi ka sanin hanya. Sai ga ana shiga cikin daji can, sai ya fara ganin kasusuwan mutane, sai ga ana wuce kasusuwan mutane, ka an wuce kashin wannan ya ga to zuwa can da ya shiga wani wuri sai ya ga shi mutumin ya zaro kansa, ya zo takobi. A ce shi wannan abin da yake kenan, yakan bi da mutane daji ne ya kaje su ya dauki kayansu in ya ga suna da kaya. To sai shi mutumin ya ce ina gamar da kai Allah ka kyale ni. Ya ga shi wannan bai ma damu da shi ba, ya riga ya zaro takobin, sai ya ce to duk dukiyar nan na bar maka. Ya ce ai da ma na wani. Ya ce to ka kyale ni da raina. Ya ce ai ba makawa kawai. To sai shi mutumin ya rasa mai zai ce, ya rasa addu'a da ya ce to kyale ni in yi addu'a kafin ka kashe ni. Ya ce to bismillah. To sai ya rasa mai zai faɗa addu'ansa kafin a kashe shi. Sai wannan aya ta faɗo masa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Sai ya faɗi hakan amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Sai wani ya bayyana da mashi, sai ya soki wannan dan fashi din da mashin, ya faɗi ya mutu. Sai zai juya ya tafi, sai ce mishi kai ne wane? Sai ya ce ni ne bawan wannan ayan da ka karanta. To abin nan kamar da ce ba na son tafsirin mai tsawo, amma mai cewa yana iya dubawa a wayansu tafsirin sun kawo magana mai tsawo dangane da amman yujibul mutarra. Amma dai kamar da ce fa'ida babba shine amman yujibul mutarra sau 5 kafin addu'a mafuri. Nan ya kawo wani ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya cewa mutum 4 ba a karban addu'arsu. Na farko mutumin da ya zauna a gidansa yana cewa Allahumma rzuqni, ya zauna a gidansa yana addu'a Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni a gida, wato a buɗe silin a wurgo burodi kenan ko wato sai a ci fayu kallahu, sai a ce mishi alam amuruka bit talabi ai asai, sai a ce da shi wannan a ce ba umurce ka da bida ba, zaka je ka nema ne, ba za ka zauna ne ka ce Allah ka azurta ni ba. Allah yana azurtawa na'am, amma in ka zaka tashi ka nema sai Allah ya azurta ka ta hanya din, ba za ka zauna ne ka ce Allahumma rzuqni Allahumma rzuqni, sai kuma ka tashi ka bibi arziki din, to sai Allah ya baka shi.
to da a ce mace alam amuruka bil talab ma'anan talab sai aiki domin samun kidin ke. To na biyu kuma wa rajulun da ala zawjati da mutumin da ya addu'a akan matarsa shi ma ba a karban roƙonsa ko yuqalu lahu alam aj'al amraha ilayka ashe ban sa al'amarinta a hannunka ba, wato sakin ta kenan. Wato idan baka son matarka ba za ka ce Allah ya tsine mata ba, ko Allah ka ce Allah saukar mata da bala'i da masifa duk ma ka huta. To ai kana iya huta ko Allah bai saukar mata da bala'i ba, ko ba lura ba sai ka je baka zo ko ba lura. Saboda haka duk wanda yake addu'a kan matarsa cewa ta dame shi Allah zubo mata bala'i ya huta ko ta mutu ko kaza, ci ba za ka karba da shi ba. Addu'a akan mata ba ga mata ba shine mummuna addu'a kenan, shine addu'a kan mata. Sai a ce da shi to ai ashe ban sa maka mafita ba, ma'ana ai kuna iya rabuwa, kana iya sakinta, ba sai ka ce kawai ka zauna ka ce tana cutar ka Allah ya tsine mata. Da kuma mutumin wa rajulun kana lahu malun fa afsadahu ai bazara wa asrafa fa yuqalu lahu alam amruka bil iktisad, da mutumin da kuma ya barnata dukiyarsa, ma'ana ya almubazzaranci da dukiyarsa. To sai Allah ya ce da shi alam amuruka bil iktisad, ashe ban umurce ka da tattali ba. Mutum ya kan kafa ne ba in yana da abu sai ya banzartar da shi. Wa rajulun kana lahu malun fa'adanahu min gairi bayyana, da kuma mutumin da yake da dukiya ya bada ya bashi ba tare da shaida ba. Ayu fa ya qalu alam amuruka bi shahada, sai ce ba ci ba mu je ka da shaida ba. Idan dukiyanka ka ba wani ba shaida in yi ce baka bashi ba khalas magana ta kai. Sai dai ana iya warware farbayyana ta alal mudda'i wal yamin ala ma aka je qada shi wancan in abin ya rantse ne shikenan kai ka rasa da'awanka saboda kai an ce maka kai shahada. To shikenan wannan a cikin usulul kafi ya kawo wannan riwaya. To mu gane kan koma ga maganar da muke akai shine wake amsa addu'an mabukaci, wato bukata cikin tsoro. Da zarar mutum ya shiga cikin tsoro zaka ga Allah ke kira kowa shi ko dan communist ne ko wanda yake cewa ba Allah ya mirci zai da idanu ce san ma ba Allah din, amma in ya ga wahala zai ga ji Allah ya shi ya san da akwai shi ke. To wa kuma ke yaye mummuna in ka shiga cikin wani mawayacin hali wa kiyaye wannan duk dai abu ɗaya ne. Wa kuma yasa ku kuka zama halifofi, wato kuka mai gurbin iyayenku da kakanninku, ma'anan shi ke. Wa yasa ku yanzu kuke raye alhali wasu sun wuce? To duk an sa menene ya amsa anan Allah. To a ilahun ma Allah, akwai wani ubangiji tare da Allah, wato akwai ta Allah ya tarayya da wani a wannan, kamar da ke cewa ko ƴan tambayoyi ne ma'amsosin su na shiga jiki ga zuciyar komin kasan zuciya ta butulu zai gane abin da ake fara. Sai dai ba yana nufin wai zai bi bane, saboda akwai abin da ya riga ya rufe masa ido. Abin da ya rufe masa ido shi duk ba wannan abin da ake ga masa, ya san gaskiya ake ga masa, shi ba abin da yake kallo ba kenan. Shi yana kallon Muhammadu dan Abdullahi. Duk abin da Muhammadu dan Abdullahi yake faɗin nan gaskiya ne, amma in ya yadda cewa haka ne to zai bi Muhammadu dan Abdullahi kenan. Shi ko ba ya son ya bi shi. To shine wannan abin da ya sha makance musu. Amma cewa da misali zai yi irin na mutanen Lut, ya ce innahum unasun yatatahharu, ya fito fili ya ce lalle Muhammadu dinnan manzon Allah ne, kuma abin da yake faɗi gaskiya ne. Ya ce kuma amma shi ba zai bi ba. A ce saboda mai ce saboda shi gaskiya ba zai yi bi, ba zai zo ya biyayya Muhammadu ya ɗaukaka ba. A ce to amma ka bi shi zaka ɗaukaka ne. Ya ce to ba ya son ɗaukaka in ga alƙashin Muhammadu. To in baka bi shi ba zaka halaka ba, zaka shiga wuta. Ce to gare ya shiga wuta din. Da ma haka ya faɗa, kaga da ya fi mishi sauki. Sai ya zo ya ce Muhammadu din yana ƙarya ne ko ya kirkiro ne, amma ya san ba haka ba. Don wa'annan tambayoyi amsosin su suna shigan su sosai. Kalilan ma tazakkaru, kadan ne kuke tunani. Wato mutum zai yi shuru tun da ka gano ka tuna da consequences, akiba za ka lura. Akiban abin nan da butulcin nan da kake yi zai koma kan wane ne. Ku tunani ba fa wani ubangiji tare da Allah. Saboda haka abinda wannan manzon ke ga muku gaskiya ne, ku zo ku imani, ku yi aikin kirki, shi yafi muku alkhairi. Amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Kuma wane ne
wanda ke shirye da ku a dukkan tudu da na ruwa, wane ne kuma ke aiko da iska albishir gaba ga rahamarsa. Wato idan kuna tafiya akan tudu wa ke shirye da ku, in kuna tafiya akan ruwa wa ke shirye da ku. Tafiyan tudu a wancan lokaci da akan bi hamada in aka yi iska tana gusar da asar ɗin hanya, ba a ganin inda aka bi. Bayan raƙuma sun tattake da kafafun mutane sun bi, bayan wani lokaci iska ta dunga bugawa ta kwaso yashi sai ta kwashe wannan ta kai wani wuri ko ta ɗebo wani kuma ta zuba a nan. Saboda haka inda ka bi da in ka dawo ba za ka gane ina ka zo. To amma suna tafiye-tafiye suna zuwa har Hind, suna zuwa Hassin a lokacin, suna zuwa Hassin kafin bayyana annabi. Don haka ne ma tun ana jin cewa tun annabi yana da rai addini ya je Sin, saboda suna tafiye-tafiye ainihin da fataucinsu. To amma ita ta hamada ɗinnan su kuma suke bi, to wake shirye da su a tafiyansu. Don ta kan tsoro a ɓace, a rasa hanyar da a fidda rai ga samun ruwan da guzuri ya ƙare a zauna a mutu. Har ma su kan tona ramin za su shiga su zazzauna, ana magana da juna, ana wane yana mana lafiya, mun kwana lafiya lau da ƙarni ce to da ɗan sauran ka to wane a ji shiru to wane kuma to Allah ji kanmu shi ke na jiran ce wane ka ji shiru to wane kuma ya cika. Haka nan kowa ya shiga ramin sa yana jiran ya mutu, sai iska ta zo da kura ta rurrufe. In sun fi rai ga samun ruwa suna haka. To idan mutum ya sadu da daidai wannan lokacin ina mafita, sai roƙon Allah kawai ke fito da su, ba wata hanya kuma. An ce akwai wani kisa wanda ke mutu kila ba nan mai mahalli kan ba ta lokaci a tafsirin, cewa lokacin da Abu Talib bin Abdul Muttalib yake haka Zamzam, wanda ba su san inda Zamzam yake ba, sun san akwai rijiyar Zamzam amma ba su san inda Zamzam din yake ba. Amma shi ta wata hanya Allah ya sanar da shi a mafarki cewa ga inda Zamzam din yake, tsakanin Is'af da Na'ila a gidan turuwa. Je na tonawa, suna kallon shi suna dariya, menene wannan Zamzam ne yake tonawa, suna cewa wai sai inda Zamzam yake, suna ta masa dariya. To shikenan dai ci gaba da tonawa, to tono yayi nisa sai suka ga alaman rijiya ai mata cin baki, don sukan yi rijiya su gina bakin gefen ta hakas. Wato kewayen rijiyan ana sa tobula na dutse a gini, to sai suka gano lalle ya gano rijiyan ashe. To shi yana suna kallon shi dai can, sai yana tono abubuwa, sai tono kan saniya na zinari, girman kan saniya amma da zinari akai. Sai suka ce a to wannan ba dukiyan ba ta kaje kai kadai ba. Sai ce to ai ni nake tona, suka ce sai dai ba su yadda ba. Sai fara tono yan abubuwa kuma, sai dukiyoyi gwalagwalai suka ce kai ya kai can, kuma sai aka kai ga ruwa. To aka samu ruwa, suka yi kaga shike da control din ruwa da kuma dukiyar da aka samu a ciki, suka ce to ba su yadda ba. To shine sai suka ce akwai wani boka wai aje ya masa hukunci. To da aka kama hanya zuwa gidan boka din ne, akan hanya suka bace hanya, sai da suka fidda rai ga samun ruwa, har sun fara tona inda za su kowa zai kwanta ya mutu. To sai aka ga dokin Abdul Muttalib yana karkan ƙasa, yana cikin karkan ƙasa, sai ruwa ya bullutsu, sai suka sha, sai suka yi guzuri. Sai Abdul Muttalib ce to sai mu ci gaba a je wajen boka, suka ce ina an gama ai, Allah ya raba gaddam. Tunda kaga a kafar dokin ka Allah ya fitar da ruwan da yake ce mutu ai lalle mun san kai ke da zama, sai aka sallama masa Zamzam. To sun san cewa in kana tafiya a cikin hamada lalle ba wani mai shirya da kai in ba Allah ba. Sukan bace hanya, sukan kalli taurari ne, taurarin ne suke zama masu hanyar da za su san, suke gane gabas da yamma, kudu da arewa. Haka masu hawa ruwa a teku, dogon teku kamar tekun da ake ce ma Atlantika, in mutane suka nisa ba sa iya gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa a ruwa. To amma Allah ke shirye da su, in taurari suka fito su shirye da yadda taurari ya su gane gabas da yamma, kudu da arewa da ina suke. To su don haka su Laraba a tafiyan hamada sun san kan sama sarai, suna gane hanyoyin da suke bi. To in abin mutum ya bace ne sai la haula, in ya kasa ko gane ko ina baya da zai yi,
to wane ne ke shirye da ku a tudu da ruwa? Sun san Allah ne, ba sa kiran gunki a lokacin. Mutum ko yana dauke da gunkinsa aljihuran nan ba gunkin zai kira ba, ya san ba ya da amfani, sai dai ya dawo gida kuma ya ce ainihin gunki ya taimaka, amma inda ya bace Allah da kyau. To waki ai turo da iska kuma na muku albishir gaba ga rahamar sa. To in kafin ruwan sama ya zo, iska mai daɗi mai ƙanshin cewa ruwa ke tafai wa ke turo wannan iska din mai albishir. Ai lahumma Allah ko no bangiji tare da Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya girmama ya ɗaukaka gabarin abin da suke gwama shi da shi. Kamar nake ce muku wannan dai amsan wannan tambayan ai lahumma Allah an bar mu mai hankali ya ansa a zuciyarsa. To in ka ce a ilahumma Allah, in ka ce lalle babu ubangiji tare da Allah, me yake nufi kenan? Ka zo kai saranda kenan, kai saranda ga Allah da ka san babu wani ubangiji in ba shi. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Kuma wake faran halitta daga babu kenan, sannan kuma ya dawo da shi. Wake samar da halitta daga rashi, domin in mutane na tarkibi su haɗa kaza da kaza da kaza ya zama kaza, amma ba shine halitta ba. Halitta shine samar da abu daga babu. Idan kai gini ba yana nufin sai mu ce ka halicci gida ba. In kai gina gida, sai mu ce ka gina gida, ka haɗa duwatsun Allah da yashin Allah da ƙasar Allah da ruwan Allah da katakon Allah da duka daddara kai wa'annan ginin da kai. To waye wa'annan da gare samar da su da gare shi, waye ruwan da gare shi, waye ƙasar da gare shi, waye dutsen da gare shi, waye samar da su? Shine halitta, wake faran halitta sannan kuma ya dawo da shi. In ka ce dawowa da shi baka gani ba, baka gani shuka shuke da muke abu ya mutu ya dawo. Ba da zuma ma kana lakum an tumbidu shajara ba, fitar da tsiro ai samar da abu, dawo da matacce ne ko? To wake yin wannan aka ga maka wannan nan baka ga an dawo da mutum ba, amma wannan yana nufin za a iya dawo da mutum ke, tunda in ya mutu za a iya dawo da shi. Tunda kaga ainihin gero da dawa da dabino da suna mutuwa su dawo, amma sha bizna gawa waki muna ganin suna fitowa. Saboda kan lura da doya ma har ma ana mata kabari, wannan doyan da muke ci a kabari sai kaga an gyaggyara kabarin an rufe an bizna doya, sai kaga kuma ta fito. Ba ya sanar da kai ma da ake shuka ka a kabari, kai ma ana shuka ka ne sai ranan naka tsiro ya tsiro. To wake yin wannan? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wake arzuta ku daga sama da ƙasa, da arzikin sama wake yi, wake saukar da ruwa daga sama da iska da ruwa, wake yin wannan. To tsirar da tsiro kuma da saskace ruwa a ƙasa wake yin wannan. In ba saukar da ruwa daga sama ina rayuwa gare ku, in kun ba tsirar da tsiro daga ƙasa ba ina rayuwa gare ku. Wake azabta ku daga sama da ƙasa. Ai lahumma Allah, ko wani ubangiji tare da Allah. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kace to ku kawo hujjan ku in ku masu gaskiya ne akan cewa wani ma ya cancanci abauta masa ba Allah, to sai ka kawo duk wa'annan abubuwan da ake tambayan ka, wanne ne shi wannan da kake bauta mai yake yi. To lokaci na hararan mu da yake mun fara tafsirin shigowar Ramadan insha Allah, zai zama akwai dan bambancin lokaci ga yadda muka saba tafsirin Laraba da Hanajul Balaga Litini. Yanzu a watan Ramadan za mu yi kokari mu fara da wuri, in aka ba mu haɗin kai aka zo da wuri. Duk ma mun yi sa'ayin yanzu magariba ba ta yi da wuri. In kun tuna 'yan shekarun baya akwai lokacin da ma magariba take 6:15. To yanzu ga da yanzu a wannan lokacin magariban ta riga ta yi. A wancan lokacin sai har muka yanke karatun namu wajen kamar kafin 6. Har ma akwai lokacin da muka rika tashi ma 6:15. Domin ainihin 6 da 'yan mintoci magarba take. To amma mun sa'an yanzu lokaci din magarba din ba ta yi da wuri. Yanzu magarba tana yi kafin karfe 7 ne, kamar har yanzu a ƙarshen Ramadan zai zama kila 7 saura minti 10 misali. To kuma don haka za mu yi kokari mu ga mun ba da tazara na akalla minti 30 kafin faduwa rana, don a samu a koma gida. Na san dai Kadunawa sai da Allah ya kuma dai a sharo a hanya, to amma dai akalla dai in su ma suka kama hanya to magarbanta da suke na su a Kaduna din insha Allah kuma za su iya samun isha a kan lokaci da kuma sallolin dare insha Allah dararen Ramadan. Saboda haka insha Allah in aka ba mu haɗin kai za mu rika fara karatunmu a 4:30
in an ba mu haɗin kai insha Allah ba mu fara karatu mu 4:30 ina jin ayayi ko sai mu tashi kamar 6:15 wato kamar awa 1 da mai kimanin muka samu da minti 45 ai ko ba laifi ko da awa 1:30 aka samu insha Allah saboda haka muka samu 4:30 zuwa kamar 6:15 kaga halas insha Allah kuma kamar yadda nake cewa wannan tafsiri yadda muka saba ran Laraba ne kawai Najir Balaga ranar Litinin to tunda yanzu tafsiri za mu yi kulle yau Najir Balaga na nan a ranar Litinin din amma dai insha Allah duka za mu rika farawa kamar 4 mu tashi kamar 6:15 insha Allah wannan maganan tunda ci gaban maganan ne insha Allah ma kammala gobe insha Allah sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki ka ba mu ikon aikatawa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت بيتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة